No. Sun fi karfin haka. What? Don't worry. Just let me take you to your father's house. Where's your bag? This side. Yes. Let's go and carry it. I'll take you there. Hey, we are going. Go. Sangami. Allah. Nawa ka biya yarinyar nan jiya? 60. Ƙarya kake. Na gani da ido na 40 ka bata. Alƙur'anin Allah da 60 na bata. Ko? Go inside. All this one is the papa house. Go. Oh. Go ahead. Kana ganin za ta aure? Ba dole ba. Sai ya nera. Ai dole sai ya kuɗi. This television. Giant one. Giant. I watch cartoon. Giant one. Kai. Uban waye shigo da kunan gida? Ke cinyere? Ba na sake ki bane. Ai da ka sake ni da ciki naka ne na tafi. Na ga maka yaranka. Don't worry. Alhaji, lokaci da ka saki wannan yarinya, akwai ciki a shiki. Ka ba shi shiki. Wannan yara je ka gani. Yaran ka ne. This is your father. Kai! Baba. Uban waye ga muku ni uban ku. Ni ko kun yi kama da ni. Duk zira gidanmu ba su fa irin ta. Ubanka. Yeah? No. Maybe he's talking about this money. Oh, father has money. Father is very rich. I pray they should come out to look back out with the money. Daddy, this money go kill them for me. Oh, you go kill my children. Kill what? They are very smart. As he's smart, they are very smart. Sooner they kill. Gaya ranka na kuma. I think about it. I don't know what Da ka sake na tafi da ciki. Ɗan biyun ki na kama ka. Wahala zai kashe mu a kawai kasuwa. Sagami! Ina takurare ya ka kama. Sun gudu. Da kudai. To ai ne na gaba gajere soyayya muka da ita wuta. Kama wannan takuraren yara. Ina su kai.